ya kamata a ce gadan Murtala da Jaba an datse su babu mai wucewa da kayan masarufi har sai an yi wa waɗannan bayan Allah adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Shafi ‘yan mai waka. Shawarar da nake bayarwa dibo da wasu malamai sun ɗan fara fujirowa da shawarar cewa a yi zanga-zanga. Gaskiya ba ita ce daidai ba, don zanga-zangan za ta ƙare daga can cikin Kano sai ina za a zanne a ta ƙone-ƙone ana fasa shagunan danginmu ana yashe komai. Ba shi ne mafita ba. Maganar gaskiya shawarar da Sheikh Idris Abdulaziz yake ko Sheikh Abdulaziz Idris ya bayar, ya kamata matasa mu goyi bayan irin wannan shawara. Mu zo mu datse gadan Murtala, mu datse gadan Jaba. Insha Allahu muka hana a wuce mu kudu da kayan masaruhi. In Allah ya yarda sati biyu sai sun koma suna cin ganye. Da kansu dole za su rika mana zanga-zanga nan cikin ga gwamnoninsu a zo a yi adalci. Amma in muka zura idanu yanda aka saba za a banzartar da wannan magana, kullum ku je kotu a ce an daga shi ke na har kowa ya manci. Wani abun na bulluwa ta intanet an ka koma trending ne an saki wannan. Yanzu babanci ne duke trending, kadiba yanzu wannan matsalar za ta saki nashi, ita za a ci gaba. Gobe wata matsalar na zuwa an gama wannan trending in wani abin za a ɗaukowa. Saboda haka ya kamata wannan bidiyo duk wanda ya gani dan Allah ya yada shi zuwa ga kungiyar matasa. Wannan sabuwar kungiyar ta matasa da muke tunanin lalle mun kafa ta dan kishin arewanmu, ya kamata tun yanzu ta fara aiki. Su waye shugabanninta su zo su yi mana jagora. Mu zo kuma adalcin da za mu yi, za mu saka lokaci wanda in baka loda kayanka ba kar ka loda, don kar mu tare su ya zama sanadiyar karyar duke ka. Za a ba da lokacin da duk wanda bai lodo kaya ba kar ya yadda ya lodo. Don in muka zo muka tsaya wannan wuri babu lokaci, za mu tsaya ne daga bakin wata ma zan ɗiba abin da ya sama. Ba mu da lokacin kaucewa sai mun ga waɗannan mutane an biya masu diyarsu yanda ya kamata, sannan kuma an kama waɗannan mutane an gurfanar da su, an yi ma waɗannan bayan Allah adalci, sannan mu ɗaga da wurin nan. In ana iya ita gwamnati in mun tsaye ta zo ta halbe mu. Wannan shine kawai shawarar da ya kamata matasa mu yi. In ya rage ga shawara daga ƙungiyar matasa, in yan bijilantin mu na jihohi duk za a nemo su zo su yi tsaye wannan guri. In kuma duk matasa za a yi cincirindu, na san dai babu yanda za a yi a rasa hanyar da wasu za su ba da shawara abin. Ni wannan ita ce shawara ta, ya kamata ku yaɗa bidiyon gan mu ji ƙungiyar matasa mi za ta ba mu shawara a kai.